kai gudume na shi kai matsa gefe ba da kana cewa ba za ka zo ba kauce da Allah kai rabu da ni to wai iyo kake koya ko me mutumina ce maka ne yana jin gaggai da kake min susa ka gabatar da ni madam na ce ba mu ne masu baki kariya daga gidan daga karfe wannan mahaukacin masoyinki ne ka gaishe ta zo nan gaskiya kana da haɗaɗɗen jiki nagode madam gwarzon ta min ladu madam kai na maka murna nagode sosai madam jikin nasa ne kadai kamar na Arnold amma zuciyarsa tamkar fanken kakana take asalin taushi ayya wannan shine katin ziyara na madam ko zan iya samun sa hannunki madam ai wato shi ba masoyinki ne kadai ba shine injin markaɗanki injin wankinki da komi ma ba abin da yake kallo a talabijin sai tallallukanki da gaske kwarai kai me haka dan saboda kawai an sa hotonki ya sai shi mun mata audigar mata da rigar mama haba dai nagode madam to ba komi